buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba. Yanzu gonaki nawa suka rage min a garin nan da ban mallake su ba. To ran kai daɗe a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka ganshi a rana ba ka ganshi ba? Babu. Wannan mutumin da izo i karɓi kuɗin nan mu mun san bai da kuɗin biya yanzu. A ba shi ita. Zan je in kwaɗa masa sallar. Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya domin ku a koda yaushe kididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye. Nan fa yanzu da Allah zai sa nan Kauye Stadium Tambal daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa. To ka samu da za a yi? A kumbiya za a yi. ni so nake yi. Kana cin gwamna. Sai ka ɗora ni kansila. Ko Ko ba a zaben ba. PE za a baka. Ga gwamna ga PE. Allah ƙara lafiya. Fara rubutawa ina neman 30. Yana neman 30,000. Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da yi ba kan kuɗi ni. Yayi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu, yayi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye. Na alƙur'an da ranga inda yake ajiya. Da gyaran baya kuɗin makari ne. Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya dauki abincin nan ba. Alhaji ne gatan ka taka wanda kake so kai abin da kake so a garin dalai. Malama ki ɗebo kayan ki mu tafi. Ka zo har cikin gidanmu? To kar ki fito. Ba zan tafi ba. A buɗe rubutu kenan. Wa rubuta? Akwai sa hannunka. Mai kuɗin ƙauye. Bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye. Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da yake noma ba tashi bace tamu ce, in ya noma a raba kayan abincin uku kai biyu gidan Alhaji mun kaila rike ɗaya, ka san da haka? Mashiryin shirin Suleiman Marshall, mataimakin mai bada umarni Ayatullahi Tagi, bada umarni Kamsusu Mati. Hey man, ai zarrata ba'una, ni ne nan hukum sa sai go ta kwandigilo malibiya Allah ta riziki onono. Mai kuɗin ƙauye. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba. Misalin karfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye. Mai kuɗin ƙauye.